Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, inda babu shakka barazanar yaƙi na ƙara shirin ɓarkewa tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka bayan rugujewar tattaunawar can, inda Donald Trump ya ci alwashin wato duk wani jirgi da zai huce ta mashigar Hormuz ya biya Iran haraji, to fa za su kama wannan jirgin, inda babu shakka abu da yana nuna harbin wannan jirgin za su yi. Duk wata ƙasa ko duk wani jirgi da zai huce to fa kar ya biya ƙasar Iran haraji, sai dai ya biya Amurka. Wannan al'amari ne da ake kallonsa wani sabon wato faɗa ƙasar nan ta Iran za ta shiga da ƙasar Amurka, domin Donald Trump shi ya janyo wannan al'amari. Ya za a ce su da suke da iko da mashigar Hormuz kuma ya ce wai kada a ba su haraji, inda babu shakka dama Trump ya ce su ya kamata wai su fara karɓar harajin domin su suka yi nasara a cikin yakin nan, inda babu shakka dai a yanzu wannan al'amari yana ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma, musamman yadda Donald Trump ke yin wasu maganganun da ba ma za su taɓa yiwuwa ba, inda babu shakka wasu na ganin takalar rigima ce kawai ba wani abu ba, inda a yanzu wannan mataki zai bayi zuwa ga ƙara tsunduma cikin wani yakin. Kamar yadda muka sani dai, yarjejeniyar zaman lafiyar da aka tattauna a wato Pakistan a Islamabad ba ta kai ga cimuwa ba saboda ƙudurin Amerika na Iran ta yi watsi da wancan shirin makamin nukiliyar tata na har abada. Kunshin shirin da ƙasar Iran ta ce ba za ta aminta da shi ba sam ko da wasa. A yanzu wannan batu da Trump ya yi na takura jiragen nan da za su wuce ta mashigar Hormuz, inda ya ce duk jirgin da ya biya Iran haraji to za su harbe shi, sannan kuma batun za su cire nakiyoyin da Iran ta dasa a ƙarƙashin ruwan Hormuz shi ma na ci gaba da ɗaukar hankali. Ga dai Ali Suwaga ku ji batutuwan da yake wakana akan wannan al'amari a Gabas ta Tsakiya. Trump ya ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar da za ta sayi mai daga jamhuriyar musulunci ko gas ko kuma wani abu na albarkacin ƙasa, ya ɗau alƙawarin cewa zai ƙwace wannan jirgin kuma ya notar da shi. A yanzu haka Trump shugaban ƙasar Amerika ya zagaye bakin ruwan Iran, ba wai inda mallakin Iran ba, wato ya zagaye dukkan, akwai ɗan tazara mai nisa, wato duk ƙasashen da suke amfani da man Iran ko kuma gas na Iran ko kuma wani abu dai wanda ya danganci albarkacin ƙasa, wanda ya ce duk ƙasar da ta shiga zai notar da jirgin ko kuma ya kwace jirgin kuma sannan ya sa mata takunkumi. Ya ce irin abin da zai yi kenan, kuma sannan wannan wai ba shi ne zai hana a yaƙi Iran ɗin ba, kowanne yana shiri, amma kun san me zai dakatar da shi? Jamhuriyar musulunci ta ce tahaddal, kuma sannan tana jiran shi, ta ce tana jiran abin da zai aiwatar, duk da ya kawo jirage a dukkan wasu makotan ƙasashe bakin ruwan, ba wai ruwan Iran ba, kamar a in jirgi ya ɗauka na wata ƙasa kamar zai siya idan zai je China ne, idan ya fita ya bar ruwan Iran to tawali da gaske wato kasar American za ta kama wannan jirgin. Wato dai irin abin da ya tunanin cewa ya yi shi a Venezuela lokacin da ya kama jirgin Rasha kuma ya zo ya kama jirgin China, wanda duk suka rabu da shi, har ma jirgin China a jirgin Rasha ma ya kama aka rabu da shi, wanda a wannan lokacin muna tunanin cewa yaƙi zai iya kasancewa dalilin wannan rike jiragen wanda yace ya hana alaka kar kowa sai man Venezuela ya yanke shi, karshe kuma ya je sace shugaban kasar Venezuela ma ya kwace gidan man. To yanzu bayan fafatawa da ya ce zai yi, tunda ya sa takunkumi ya sa komai, ya ga akwai wasu kasashen da suke zuwa duk da haka suna siyan man, ya ce a zo a haɗu a yaƙi jamhuriyar musulunci kowa yaƙi, to yanzu ya ce wai duk ƙasar da ta sayi man Iran, duk ƙasar da ta siya to zai kwace wannan man, babu abin da zai fita kuma babu abin da zai shiga, kuma sannan babu abin da zai kasuwanci. Amma kun san me ya dakatar da shi? Ƙasar China ta fito ta ce masa to dan Allah ya gwada. Ina muna tunanin cewa fa a wannan karan da za a yi, muna ganin cewa a wannan karan da wuri za a kasar China ta shiga, kuma da wuri Korea ta Arewa, North Korea za ta shiga, saboda shi ma ya ce akwai mansa yana tinkayya tsakaninsa da Iran kuma zai turo jiragensa, kuma idan ya turo jiragensa dan Allah dan annabi kasar America ta tar wannan jiragen. Wato wannan karan shine muke gaya muku cewa za a yi babban ne, sai dai kawai Allah kiyaye, saboda kasar American ta tabbatar da cewa irin takun da Iran ta yi mata a wancan yakin na kwana 40, wanda ta ga irin asarar da ta yi, ta ga kuma irin lagon Iran, kuma duk da haka Iran ta samu kudaden shiga, sannan ta ƙara bunƙasa arzikinta, sannan kuma ƙasashe da yawa sun zo sun fara cinikayya da ita. To wannan karan bayan yaƙarta ɗin da yake cewa zai yi, sannan duk ƙasar ba da ta shiga da ta sayi mai
za ta fita to zai kama wannan man ko kuma ya notar da wannan jirgin. Kun ga itimis kenan za a iya samun kasashe da dama wanda za su goyi bayan American wanda za su goyi bayan Iran wajen yakar American ko da ku Iran bata sani ba. Dan babu kasar da za a kwace manta ta ja baki ta shiru in dai ta kai kasa. Sannan kasar Rasha a kasar Iran ta tabbatar, a kasar China ta tabbatar da cewa yanzu fa abin da yayi a lokacin Venezuela bai isa ba. Wannan ba Venezuela bace wannan Iran ce. Idan wance yana tunanin cewa kasarsa ce ko kuma makociya da kasarsa ce yana da iko da ita, to wannan bai isa ba. Idan yace zai yi haka to su ma su dauki kyakkyawan manya-manyan matakai akan America. Sai dai matakin shine bamu sani ba, yaki za su yi ko kuma ita ma China za ta ci gaba da kama man shi ne ko kuma za ta sa masa takunkumi ne, kuma sannan Rasha ma ta tabbatar da cewa bai isa yi mata abin da ya mata a wancan karan ba. To shi ma bamu sani ba, yaki za su yi ne ko kuma za su kama manta ne. Sannan kuma akwai waccan kasar wanda ita dama nema take yi kasar American ta taba ta, wato North Korea nema take yi kasar American ta taba ta. To dai amma a yanzu haka wannan takun da kasar American za ta yi kadai shi zai nuna cewa idan aka tashi cewa tafiya na biyu wato yaki na biyu akwai kasashe ko kuma a ce akwai babban bala'i ko kuma ce akwai babban yaki da za a yi, akwai wasu manya-manyan masifu da ita American bata san da shi ba wanda zai bujiro mata sai ta rasa yadda za ta yi kamar da wancan. Amma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa makamanta da mizal ɗinta da kuma jiragen ruwanta da kuma sojojinta suna nan a shirye kuma suna nan akan tsari, kawai lokaci suke jira ko kuma in ce umarni suke jira su fara aiwatar da yaƙi. To a tunaninku wannan jiragen da za su je su dinga kama wannan man ƙasar Iran za ta bar su ko da kwa ina suke? Ko kuma wa'annan jiragen na sojoji na ƙasar Amerikan da za su yi wannan bandar ƙasashen da aka kama man su za su bar su? To dai akwai aiki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Alisuwa ga cikin abubuwan da suke wakana, inda babu shakka dai madalikan za a iya cewa Donald Trump ya sake taro wani babban wato rikici ne tare da ƙasar Iran, saboda wannan batu nasa na cewa duk wani jirgi da ya sake biyan ƙasar Iran haraji domin wucewa ta mashigar Hormuz ba za su bar shi ba, za su harbo shi. Wannan kaga menene in ba takalar sabuwar rigima da Iran ba? Kuma duk babban haushinsa shine wancan al'amari da Iran ta ki amincewa da shi na watsi da shirin nukiliya ta na har abada, wanda babu shakka wannan ma bai kamata a tattauna shi ba. Iran bai kamata ma wato ta saurari wannan batu ba in dai batu ne na nukiliya, domin kuwa ya kamata a ce ta mallake shi. Inda yanzu dai Iran ta ce to sa ji sa gani, duk jirgin da ya biya su harajin sai mu ga ta yanda wato ƙasar Amurkan za ta farmake shi. Wannan wani al'amari ne da ake kallonsa da a yanzu kallo ya koma sama, yayin da ake kallon tun da rugujewar wato yarjejeniyar zaman lafiyar nan ta faru, to fa sai yanda aka gani, saboda wannan al'amari ne da zai ƙara hautsina al'amarin. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan, me za ku ce kan haka? Mun gode.